ban yarda da shi ba wanga barawo ma ne ni ban yarda da shi ba kai ni na da ga mu kai ha ba saurara ni nan ba ka zama da shi ko ba ka san shi kake zaune mu da shi ko ni ke zaune da shi to ni dai wanga bai zama ubana na ga mu to ni kuma sai na aure shi wanga mai haba a am da ke kari ni ba ya zama ubana ba yiwa yau da an kai to ni kuma ko da yaushe babu sai ku jawo kato cikin gida ko da yaushe tun da uban mai rasu wanga sai na aure shi a kawo cikin gida a jawo wannan a kawo cikin gida a ce za a arme ni ban yarda ba yawan gana mai uban kai hishi a wanga ubana yawan na nace da Allah ubana yawan to dibo saurara haba yanzu da ina gidan uban naka ne na kyauta in ba ku wuri shi ne yake so kamar rishin kunya saboda gida ko ba ni ba wani haka ba ni ba haka ba ni cewa to mine ne kun ka zaba ni ba ruwa na haka take gare ni amma wani kato ba ku arme ne sai wani aure shi to ga wurin sai na aure shi ya kauce ba ga wurin